ana wata sai ga wata yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina. Shi dai wannan harin sun kawo shi ne na bazata kuma tsakiyar rana, inda mutanen wannan gari suna zaune kwaɗam sai suka ga an zagaye garinsu da bindigogi, inda suka ji an fara harbin iska. Take yanke 'yan bindigan nan wasu suka fara shigowa cikin gari. Duk wanda kuma ya yi yunƙurin zai fita ya bar wannan gari, duk ta inda zai bi zai ga 'yan bindiga sun zagaye wannan guri. A ƙarshe dai in ya tsaya su kama shi su ɗaure shi da igiya su tafi da shi, wanda kuma ya ce ba zai tsaya ba su harbe shi da bindiga take yanke su kashe shi. Inda 'yan bindigan nan kuma wasu suka shigo cikin gari, duk inda suka ga an aje abinci za su je su fasa wannan rumbun abinci, wani rumbun su banka mishi wuta, wani kuma kayan abincin su kwashe su tafi da shi. Domin duk wata tirela da ke wannan gari lalle 'yan bindigan nan sun kwashe wannan kaya sun zuba a mota sun tafi da shi. Amma lokacin da suka shigo wannan ƙauye suna harbe-harbe, lalle mazauna garin da dama sun yi yunƙurin kiran 'yan sanda da sojoji domin su kawo musu agaji a wannan gari. To amma kuma har 'yan fashin dajin nan suka gama cin karensu babu baka suka bar wannan guri. Lallai 'yan sanda ba su samu zuwa ba. To amma bayan kuma 'yan fashin dajin nan sun tafi, sai ga DPO da ke wannan yankin lalle ya zo tare da tawagarsa, inda ya zo yawan mutanen garin tambayoyi na irin abubuwan da suke faruwa, inda DPO ce lalle daga yau za su ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan duk wani ɗan bindiga da ya ƙara shigowa wannan yanki domin ya zo ya garkuwa da mutane. Wannan irin alƙawari lallai ba wa 'yan sanda kaɗai ba, sojoji suna ɗaukar irin wannan alƙawari, sannan kuma manyan 'yan siyasar namu na ƙasar nan suna ɗaukar irin wannan alƙawari akan cewar lokacin zaɓe dan Allah dan annabi a zaɓe su. In aka zaɓe su za a samu tsayar wutar nefa a Najeriya, za a samu ruwan sha a Najeriya, sannan za a yi sabbin tituna, wasu kuma za a gyara, sannan kuma ilimin 'ya'yan talakawa duk zai inganta. Lallai shugabannin ƙasar mu suna ɗaukar irin wannan alƙawari, amma abin da zai baka mamaki shine da zaran suka hau wannan mulki ba za ka ƙara jin su ba. Kai ganin su ma sai dai ya gansu a hoto, ko kuma ka gansu a cikin mota in suna jiniya za su wuce. To wani lokaci kuma idan an zo ana aikin barna irin wannan a ƙauyuku, idan kai ɗan ƙauye ka fito kai saki faifan bidiyo a kafafen sada zumunta inda kake kira ga gwamnan jiha ko gwamnatin tarayya ko 'yan sanda ko sojoji dan Allah dan annabi a kawo muku agaji, yankin nan naku ana yin muku barna, sai ka ga cibi ya zama ƙari. Wani lokaci sai ga 'yan sanda sun zo sun kama ka, inda za ce lalle ka faɗi kalamai waɗanda ba su dace ba, kuma ka faɗi kalamai waɗanda zai tunzura al'umma. A ƙarshe kai sai a kama ka a tura ka gidan yari, kai babu gaira babu dalili. Na farko ga waccan barna da aka je aka yi muku, aka kashe 'yan uwanku, aka kashe iyayenku, sannan kuma kai an kama ka sannan ga ɗauri. Kaga sai ka rasa inda za ka sa kanka kenan. Kaga zaluncin ya riga ya yawa. Can 'yan bindiga sun zalunce ku, kun fito kun koka ma wa'inda ya kamata ku koka ma, su ma sun ƙara sun kama ku sun zalunce ku. Kun ga abin zai yawa kenan. Alhalin kuma dama shi shugaba shi ne yake a matsayin uba, duk inda aka zalunce ka ko aka yi maka ba daidai ba, to dama an ce lalle kai kokari ka kai ƙara. To amma abin da zai baka mamaki shine wani lokaci inda za ka kai ƙarar nan wajen 'yan sanda ne ko wajen sojoji, to su ma sai ka ji sun ce lalle 'yan ta'addan nan sun riga sun fi ƙarfin su, kuma makaman da ke hannun 'yan ta'addan nan lalle su ba su da su, ta za a yi su iya tunkarar su, lalle sai dai ka yi haƙuri. To kaga kuma kai ba za ka iya haƙuri ba. To sanadiyar irin haka ne sai ka ga mutum 'yan bindigan nan ko nawa suka ce ya ɗauka ya bayar, za ka ga ya ɗauki wannan kuɗi ya je ya kai, domin inda ka je ka kai ƙara sun ce lalle ba za su iya zuwa su kamo su ba. To amma da a ce yau idan ka san cewa lalle baka ɗauki kuɗin fansa ka bayar ba, idan an kama 'yan uwanka lalle jami'an tsaro za su iya shiga su fita duk inda 'yan uwan nan naka suke, su je su karɓo su su dawo maka su gida. Kaga hankalinka ba zai taɓa tashi ba, hankalinka kuma a kwance. To amma matsalan shine kai kana tunanin cewa yanzu 'yan uwanka suna daji, baka san irin halin da suke ciki ba, kuma waɗanda ya kamata ka kai musu koke ka kai musu koke, su ma wani lokaci ko su ce lalle sai ka bada kuɗi ma, wanda daidai da tracking in za a yi sai ka ɗauki kuɗinka ka bayar. To kuma alhali a ka'ida kowa san cewar 'yan sanda, sojoji, 'yan banga, gwamnati ne take da haƙƙin ta biya su duk wani kuɗin aiki da za a yi ba kai ba. Amma sai ga daidai da mai laifi in ka kai musu ƙara za a je a kamo kuɗin mota na mai wanda za a sha, a wanda za a hau mota a zuba mai, sai su ce kai ne za ka ba a aljihunka. Alhalin wannan ya kamata diya fita aljihun gwamnati ne a matsayinka na ɗan ƙasa, domin kai ba kai ne gwamnati ba, kuma kai ba za ka iya ɗaukar wannan ɗawainiya ba dama. Shi yasa aka ce idan an samu irin wannan ka zo ka kawo ƙara, domin
domin menene in an ce kai ne zaka irga ɗaukar irin wa'innan ɗawainiyan to kaga lalle dole aikin wannan ya yawaita domin an ce kar ka sake ka ɗauki doka da hannunka in kaga an zalunce ka lalle ne ka kawo ƙara to ka kawo inda za a bi maka haƙinka to nan ma ana maka wasa da hankali sai abin da ga dama shi za a gaya maka dan Allah dan annabi idan yau ne farkon son ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa ka yi share ɗin bidiyon nan ka yi lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Biyo bayan harin 'yan bindiga a ƙauyen Kwari da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina, inda wasu rahotanni suka bayyana an yi ƙone-ƙonen shaguna da sace dabbobi tare da tafiya da mutanen garin sama da mutum 100. Kwamishinan 'yan sandan jihar Idris Dauda Daban ya ziyarci ƙauyen da lamarin ya faru domin gane ma idansa da kuma jajanta ma al'ummar ƙauyen tare da basu tabbacin jami'an nasa na ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Waɗannan wuraren na daga cikin wuraren da 'yan ta'addan suka ƙona, kuma kwamishinan 'yan sandan ya zagaya da shi da sauran tawagarsa. Ga kuma abin da ya ce bayan gane ma idansa. Muna ji wasu labarai da yawa, wasu sun ce mutane an zo an kwashe mutane 80, wasu sun ce mutane da yawa sun mutu, wasu sun ce sun kone gari duka, kuma mun zo mun gani akwai wasu shops wanda sun kone ba su da yawa, ba magana wanda an ce an kone gari duka ba, ga gari mu kowa yana gani, kuma mutane ga mutane na an ce ba kowa a cikin gari duka sun gudu, amma sun ce sun dawo aka suke gaya mamu, amma dai ga mutane mun gani kowa ya gani da idon shi. So dalilin zuwa mu kenan mu tabbata mu san abin da ya faru, kuma Allah ya sa mun gani. Jakadiya ta nemi jin ta bakin mazauna wannan gari na Kwari, sun kuma bayyana yadda lamarin ya faru da rana kata a yayin da kowa ke gudanar da hidimarsa, kamar yadda matashi Aliyu Abubakar wanda a lokacin da muka tattauna da shi ya shaida mana cewa dangin nasa na hannun 'yan ta'addan a zaman da ake. Sun zagaye mutane kawai a cikin gari sun fara halbe-halbe yayin da suka ainihin ɗauki dukiyoyi kamar shanu, awaki da tumaki da sauran da al'umma, sun ɗauki al'umma sama da mutum 100 a nan cikin ƙauyen nan. So sakamakon addu'o'i da Allah ya sa muke ta yi, Allah ya sa mun samu yanzu a hannunsu muna da kusan mutum 60 a hannunsu yanzu haka. Kusan 40 sun dawo kenan. Kusan 40 sun dawo. Malam Isa da Malama Huraira Umaru su ma ga abin da suke cewa game da faruwar lamarin. Gayu suka tadda mu. Gayu suka tadda mu. Da yaushe ne suka zo? Da yaushe suka zo? Da suka zo? Ana gani? Ra Asabar. Da Asabar. Rana ba ta faɗi ba. Lokacin ke kina ina? Ina nan gida. Ya kika ji lokacin da suka zo, da babura ko da mota? Da babura suka zo, ina nan. Da suka zo. To, ka sa rai da ƙaryan hali. Halbi suka yi? To, sun yi halbi mana tunda sun kashe man makwabci gaya. A kuma nan wani guri ina ganin kamar an samu. Nan wuta ce aka banka mu da daddare na aka taimaka min aka abin ba. Adadi ba ka gani. Mene ne aka kona ciki? Gaskiya shago ne na abinci da caji. A mutunan da suka ɗiba zai kai mutum 100. Dabbobi kuma? Dabbobi gaskiya ba ma iyaka, saboda ba mu da adadin abin da suka ɗiba tsakanin shanu da tumaki da awaki. Garin Kwari dai kamar yadda kuke gani a halin yanzu mazaunan garin sun soma dawowa gidajensu tun bayan faruwar lamarin, inda kusan kowa ya kama gaban shi domin tsira da ran shi. Daga bisani kuma waɗannan bayan Allah sun roƙi mahukunta da su ƙara matsa ƙaimi wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Muna kira ga gwamnati ta hoɓɓasa, dama tana yi bakin gwargwadon iyakayinta, kuma mun sani kuma mun gani mun gode Allah saka da alkhairi. Muna kira daga gwamnati ta ƙara ɗaukar mataki ga wa'annan wanda suke mamu irin wannan ta'addancin, ta kawo mu ƙarshen shi. To sai dai kwamishinan 'yan sandan ya yi kira gare su da su rinka taimaka ma jami'an tsaro da bayanai ingantattu domin dakile ire-iren waɗannan hare-haren da ma kawo ƙarshen su baki ɗaya. Insha Allah za mu dauka mataki mu tabbata iri wannan bai sake faru ba. Amma za mu ci nasara
da goyon baya na mutane nan ba su kadai ba. Muna da hakime, muna da dakatai, muna da su dai aka dole su hada kai da mu. In wani abu in suna aikata dole su kira mu san abin da za mu yi. Karamar hukumar Jibiya dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke fuskantar matsalar rashin tsaro a jihar ta Katsina, kuma al'amarin rashin tsaron a karamar hukumar na ƙara ta'azzara, inda rahotanni ke cewa da yawan mutanen sun yi gudun hijira sun bar ƙauyukan nasu. Amira Salisu Batsari, Jakadiya TV.